Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon Sirrin Rayuwa TV, barkanku da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. Ina iya ƙoƙarina wurin ganin na kawo labarai masu inganci masu kyau, amma kuma sai dai ba na samun ƙwarin gwiwa gaskiya saboda ba na da subscribing da yawa. Gabaki ɗaya ina ganin bai ma kai 10 ba. To don Allah ina so a taimaka min da subscribing, liking da sharing, hakan zai ƙara min ƙwarin gwiwa sosai wurin ganin na ci gaba da kawo labarai masu inganci kamar yadda nake bincike masu kyau insha Allah. Har yau dai game da yaƙin Isra'il da America da Isra'il, mun ji mai kujera kusa da shaiɗan ya faɗi cewa za su kama wasu a Najeriya, sannan kuma ko kuma wasu akawun duk a Najeriya za a rurrufe su kamar dai irin namu wanda suke faɗan nasara idan Iran ta samu. Saboda yanzu an ce a ƙasar idan har kai ɗan jarida ne ka ɗauki wani bayanai cewa Isra'il ta faɗi, ko kuma ka ɗauki wasu hotuna ka yaɗa inda Isra'il aka yi ma Isra'il wannan, to za a kama ka. Ɗan ƙasar ne za ka yi shekara kamar 5 a kulle. Idan kai ba ɗan ƙasar bane to ina ganin gaskiya sai dai kawai a lahira kawai, in Allah ya sa ka dace shi kenan. To wannan shine yaƙi da yakan gaskiya kusan za a ce ya ƙara tsananta, sakamakon tun bayan rantsar da Mujtaba Ali Khamenei aka samu ma sassauyawar ma canjin kai hare-hare, abubuwan sun ɗan ƙara caccanzawa saboda ko kai ne gaskiya abin da za ka yi kenan, saboda baban shi ba aka kashe. To kaga kuwa akwai wutar ɗaukar fansa a ran shi sosai, hakan zai sa yi abubuwa masu tarin yawa sosai. To gaskiya kusan ma dai kowa yi abin da zai yi kenan. An samu cewa ya yi waya da shugaban ƙasar Rasha ya ƙara tabbatar mishi cewa tabbas suna goyon bayan Iran a wannan yaƙi da ake yi. Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa za su sa a rurrufe wasu akawun kamar irin namu masu yaɗa cewa Iran ta yi nasara, ko kuma wasu ma cewa ya dai kakkama wasu. Amma tsakanin gaskiya yin kamu wani a Najeriya ba abu ne mai yiwuwa ba ga Isra'ila, sai dai kawai dai idan za ta haɗa shi da gwamnati su yi mishi wani abu. To amma gaskiya kamar a ce ta yi kame ba abu ne mai yiwuwa ba. To yaƙi da yana ƙara ɗaukar zafi, domin gaskiya yanzu Tel Aviv an mayar da ita kamar Gaza, duk gabaki ɗaya gurare masu tarin yawa an rikita su. Kamar yadda an samu labari daga wani ɗan Indiya wanda ya dawo daga can Isra'il ɗin, ya yi bayanai cewa yanzu gaskiya Isra'il duk Iran ta cinye ta, duk ta cinye Tel Aviv, ma'ana babban birnin ƙasar kenan. To muna fatan Allah ya ƙara da dama Iran nasara, ya ƙara ba mu sa'a. Addu'o'in da muke mata Allah ya sa su yi tasiri sosai. Sannan kuma an samu cewa shugaban ƙasar China shi ma ya faɗa musu yana goyon bayan su, da kuma Kim Jong-un, shugaban ƙasar North Korea ta kudu kenan. Duk da cewa wannan akawun nawa gaskiya ba ma na buɗe shi bane saboda irin wannan kwantar ɗin. Akwai abubuwan da nake buƙata masu kyau waɗanda zan dinga kawo ma jama'a, to kawai dai ya yi daidai da lokaci. Ranar da aka sanar da mutuwar Sheikh Ali Khamenei, to a ranar ma na buɗe wannan akawun, wata ina ga kamar ranar Asabar ne. To shi yasa wannan kwantak nawa ya mai da hankali kan wannan abubuwa da suke faruwa. Amma tabbas na da abubuwan da na musamman ne waɗanda zan dinga kawo ma jama'a insha Allah. Saboda haka ina fatan ku riga min subscribing idan na yi update, kuma sannan ina so in dinga samun like sosai, saboda na samu wani bidiyo na wanda na yi makallata sun kusa kai 300 ma, to amma kuma gabaki ɗaya like 3 ne kaɗai yake da shi. To zan so a ce ina samun ƙwarin gwiwa daga wurin ku sosai masoyana, ina fatan hakan daga gare ku. Dan Allah ina neman taimako a wurin ku, ina neman na dinga samun subscribing, liking a wurin ku, domin haka zai ƙara min ƙwarin gwiwa wurin ganin na kawo muku da abubuwan da suka kamata insha Allah ta'ala. Duk da cewa su ma majalisar malaman Assembly ɗin kenan ta Iran, to gaskiya su ma ba sa buƙatar dakatawa wannan yaƙi, tunda ko zaɓen ɗan sama da suka yi, wannan mai ƙara nuna haka ne. Kuma an san ɗan nata shi ma mai ra'ayi ne kalar na baban, ya gaji abubuwa da yawa a gurin shi, kuma zai iya wannan aikin saboda mutum ne mai gogewa akan siyasa sosai. Tun kafin a bashi an san komai da ya dangance shi. Shugaban ƙasar Rasha ya yi ƙoƙarin yin waya da shi ne saboda ya kasance tun baban nashi su ƙawaye ne sosai. To ya yi hakan saboda kar abin ya taɓarɓare zuwan shi. To kaga hakan da ya yi daidai sosai. Sannan kuma suna ƙara ba su ƙwarin gwiwa saboda akwai makaman ƙasar Rasha a gurin Iran.
wa'inda kuma ma ta fara amfani da su akan wannan yaƙi da ake. Sannan kuma Yahudawa hankalinsu ya tashi akan wani babban makami da Iran take amfani da shi. Wannan makamin ya kasance idan aka harba shi to yana maƙalewa a ƙarƙashin ƙasa. Idan ya maƙale to yana iya ɗaukar ma shekara bai fashe ba. Sannan wannan makamin idan aka harba shi to yana watsewa ne tun daga sama. Shi wannan abin kare sararin samaniya ɗin baya iya harbe shi ya dakatar da shi. Kafin ma ya kawo ƙasa dai ya rarrabu, kuma zai iya watsa 'ya'yan shi wa'inda za su iya kai 100. Kowanne kuma yi gurin da yake buƙata daban. To wannan yakan sa wannan makamin an ce ma an samu yarjejeniya a baya. Wasu ƙasashe duka an ce an yarjejeniyar a daina amfani da irin wannan makamin. To amma manyan ƙasashe irin su Iran, Amerika ba ta cikin wannan yarjejeniya, hakan yasa Iran ta fara amfani da su. Shugaban ƙasar Isra'ila ya fito ya faɗi cewa Iran tana amfani da makamin da ya saɓawa doka kenan. To kaga hankalin shi ya fara tashi da wannan abin da yake faruwa. To muna fatan Allah ya ƙara tada hankalinsu ya sa su dakushe su kasa komai har da kansu su zo su nemi a yi sulhu. Iran bata zafafa domin ko ana buƙatar musulmai su fi kowa ƙarfi a duniya, saboda su koda sun fi kowa ƙarfi ba za su cuce kowa ba. Amma yanzu su turawan da suka fi kowa ƙarfi ga nan suna zalunci. Hakan ne yasa a ce an kaya samun da za su taka musu burki gaskiya ba mai yiwuwa ba ne. Tashi Allah ya bar wa Iran wannan dama.